Jarumi Sadiq Sani Sadiq ya bayyana cewa ba shi da mai gida kwata-kwata a masana'antar Kannywood. Sai dai jarumin ya ce yana ganin mutuncin Sarki Ali Nuhu, Adam A. Zango, Aminu Saira da kuma Bello Muhammad Bello wato BNB. A hirar da ya yi da BBC Hausa ya bayyana cewa babu wanda ya koya masa sana'ar fim, da kansa ya koyi kayansa. Sai dai jarumin ya ce yana ganin waɗannan mutane guda hudu ne saboda wasu dalilai wanda ya kafa hujja da wannan dalilan, inda ya lissafa waɗannan mutane guda hudu. Ɗaya daga cikinsu wato Bello Muhammad Bello wanda aka fi sani da BNB ya ce shi ne silar da wanda ya kawo shi masana'antar Kannywood, saboda haka yake ganin mutuncinsa sosai. Sannan Sarki Ali Nuhu wanda ya zauna a gidansa tsawon wasu watanni ko in ce shekaru, saboda haka nake ganin mutuncinsa sosai. Sannan Aminu Saira wanda ya yi min manya-manyan fina-finai ciki har da ɗan Marayan Zaki a lokacin da mutane suke ganin cewar ba zan taɓa zama komai ba, to ta Allah ba tasu ba. Shafin BBC Hausa sun tambaye shi shin yana da budurwa ne a masana'antar Kannywood, sai dai jarumin ya ce ni gaskiya bani da budurwa a yanzu, sai dai ina da ƙawa wato Rahama Sadau. Dalilin da ya sa na ce Rahama Sadau ƙawata ce saboda tana riƙe min sirri na, ni ma kuma ina riƙe mata nata, shi yasa na ɗauke ta tamkar ƙawata ko in ce 'yar uwata. Sannan daga ƙarshe jarumin ya jaddada soyayyarsa ga matarsa da cewar yana yi mata soyayya wacce baki ba zai iya furta ta ba sai dai a zuciya. Sannan ina miƙa godiyata ga masoyana. Na gode. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabon shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode da kasancewa tare da mu.